Kai zo nan. Kai, je nan gidan ka ce ana kiran Fatima. Kai uban mi ka zo a nan gidan? Wurin yane a tani zo Fatima. Yare to Fatima ai yare ka dama duk abubuwan da naka ji ana cewa kana zuwa wajen yarinya ta da gaske ne. To yau zan kashe matsalata.